Ceton so, ceton so, ceton so, ceton so, ceton so, ceton so. Tun da kana ta shan ruwa baka ce komai ba. Ina son ki komai. Da alamu dai akwai wani abu a cikin zuciyarka. Dukkanin wasu halittu masu ɗauke da abin al'ajabi sukan yawan jefa ni a cikin nazari da tunani kamar dai so. Al'ajabi a cikin soyayya? To maza ka faɗa min menene a cikin ruwa? Shi ruwa kamar soyayya yake, ba shi da ɗanɗano kuma ba shi da wani launi. Yana ɗaukar siffar abin da ya tsinci kansa a gurin. Idan ya tsinci kansa a leda, yana ɗaukar siffar leda. Idan kuma ya tsinci kansa a roba, yana ɗaukar siffar roba. Kuma shi ne asalin kowa da kowa. Idan na fahimce ka, so ba shi da wani ɗanɗano. Sannan kuma ba shi da wani launi, amma shi ne tushen kowa. Tabbas, Yusuf, ka koyar da ni abubuwa da yawa a rayuwata. Ban san da me zan saka maka ba. Kin gama biya na, tunda har kika mallaka min soyayya ki. Zan mallaka maka wata babbar kyauta. Ina fatan dai ka shirya. Na shirya. Zo na nuna miki. Kima, ki yadda ki rasa komai, amma kada ki yadda ki rasa kimaki. Domin kuwa kima ta cikar ya mace shine mutuncinta. Masoyi na gaskiya shine yake taya mace kare mutuncinta. Don haka kar ki sake irin wannan. Zo na nuna miki wata na da taurari a gidana zaki huta na kai ki dan ki za. Mu je na raka ki gida. Ni da ina ki ne, ina son ki komai rinsi, gwarzon ki ne, san ki ya min ɗibar santsi, komai kike yi kina sane, rufani ki saya ni duniyar so. Duniyar so, duniyar so.